Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyina maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. Wata matashiya wacce ake tunani yar dan Bilki kwamanda ce, dan Bilki kwamanda shahararren dan siyasan nan wanda aka yi masa dukan tsiya a Kaduna, ta fusata ta yi wa gwamnan jihar Kaduna Najeriya wato Malam Uba Sani wankin babban bargo tare da caccakarsa da ƙare masa tas sakamakon wannan duka da aka yi wa ɗan Bilki kwamanda wanda ake zargin gwamnatin jihar Kaduna ita ta sa aka daki ɗan Bilki kwamanda, da wannan diyar ta ɗan Bilki kwamanda da ake tunanin yarsa ce, ko da ake dai ko ba yarsa ba ce ba, ɗan Bilki kwamanda ya haifi wannan, za a iya kiranta a matsayin cewa yarsa, da ta fito ta yi wankin babban bargo sosai tare da bayyana cewa wannan ya nuna cewa babu dattako abin da aka yi. Mutum kamar ɗan Bilki kwamanda wanda ya kai shekara 70 da wani abu a duniya, amma a ce ana yi masa irin wannan dukan. Bara mu haɗa ku da ita dai wannan matashiya a ji irin martanin da ta mayar game da dukan ɗan Bilki kwamanda da ake zargin gwamnan jihar Bauchi, shi gwamnan jihar Kaduna shi ya ba da izinin a yi wa ɗan Bilki kwamanda haka. Yana play. Ya ka bismillah. Me sunanka? Sunana Abdulmajid. Yana clear Abdul, yana clear. Me yasa kake zagin mutane? Kai dan wani gari ne? Ni dan Kano ne. Me yasa kake zagin gwamnan Kaduna? Me yasa kake zagin shi? Ina zuwa. Ni na zagi gwamnan Kaduna. Me yasa kake zagin shi? Ba maganar zagi. Me kai dan Kaduna ne? Ni ba dan Kaduna. Me yasa kake zagin shi? Dan Najeriya ne, ni dan Arewa. Kuma abinda za ka gaya min kenan? Ba na zagin sa. Ba ni bulala na abinda za ka gaya min kenan? Abinda za ka gaya min kenan? Ina fa da ciwon siga. Abinda za ka gaya min kenan? Ina fa da ciwon hawan jini. Abinda za ka gaya min kenan? Ina fa da ciwon hawan jini. Abinda za ka gaya min kenan? Ina fa da ciwon hawan jini. Abinda za ka gaya min kenan? Ina fa da ciwon. Ina ma magana kana gaya min abinda za ka gaya min kenan? Ina da ciwon zuciya. Me yasa kake zagi? Ina da ciwon. Me yasa kake zagin gwamnati Kaduna? Wallahi me yasa kake ba na zagi? zagi. Me yasa? Ba akwai bidiyo ba da kake zagin gwamnati Kaduna? Wallahi ba na zagi. Gwamna wasa ne? Ka zama gwamna mana. Ba na zagi. Iska sheke. Ba na kana zagi. mu musu? Kneel down. Kai kneel down. Kai kneel down. Kneel down. Ina da siga. Me yasa kake zagin gwamnan Kaduna? Ina da siga. Ina zagi. Me yasa? Ayi hakuri. Sheke kana zagin gwamnan Kaduna ne? Na daina. Kaduna ne? Ali from Kaduna ne? Na daina. Za ka rika zagi Na daina. wahala da muka yi. Ayi hakuri. Ayi hakuri. Idiot. Kai Allah ya isa ba mu yafe muku ba, an faɗa gwamnatin jihar Kaduna, gwamnatin kanta falfala, gwamnatin da bata san ina za ta ba ina ta dosa, marasa mutunci, marasa tarbiyya, wanda ba su san darajar babba ba. Kuma siyasa wasa ce, ko kuma an gaya muku siyasa ana yin ta da wasa ne, ko kuma ce akai dole sai an yi ku, an ki a yi ka uba sani ba za a yi ka ba, saboda ba ku da daraja, ba ku san darajar na gaba ba. Tsohon Allah ta'ala, mutumin da ya shekara 70 za ku sa bulala kuna dukansa, ku a tunaninku kun burge? To har wa'inda ba 'yan siyasa ba suna Allah waje da abin da kuka yi shi, ba jihar Kano ba, duniya gaba ɗaya ta ga abin da kuka yi, suna kai makiyan ɗan Bilki kwamanda suna Allah waje da ku. Kuma muna kira da babban murya, wallahi duk wa'innan jami'an tsaron ɓata garin da aka yi amfani da ku aka sa ku kuka yi wannan abin na cin mutunci, na wulakanci, wallahi a gaggauta fito da ku. Wallahi ba za mu yadda ba sai mun ɗauki matakin shari'a a kanku, saboda ba ku fi ƙarfin kowa ba, kuma ya san ba zai jura adawa ba, ya shiga siyasa an yi masa adawa, me yake yi? Ko kuma dole ne a yi uba sani, an ƙi ba za a yi ka ba, kai da aka yi ma ɗauki ɗaura da kai. Me kake tallafawa da mutanen jihar Kaduna? Babu abin da kake musu banda uwar wahala da suke karba a hannunka, wanda baka san darajar dan adam ba. Wannan takardar da aka rubuto aka ce wai ba a gwamnatin jihar Kaduna ba ne, ta bogice. Wallahi sai mun dau mataki na shari'a,
wallahi al'azimu ba za mu yadda ba. Wannan cin mutuncin da kuka yi wa ubanmu a siyasa, wanmu dan uwanmu, wallahi al'azimu sai mun fanci. Yanzu muka fare muku irin lugude na sakwarar siyasa, adawa sai mun muku gwamnatin jihar Kaduna. Babu abin da ka aikata nan fa ba muka ga woman leader ku ta jiha ta fito ta yi kace da kai saboda rashin adalcin da kai wa wanda ya dora ka. Shine za ku kare akan dan Bilki komanda? To dan Bilki komanda jarumi ne yafi karfin ku, kuma wallahi banda dan Bilki komanda ba shi da lafiya. Wallahi al'azimu ba ku isa ku yi masa haka ba. Yana gaya muku ba shi da lafiya kuma ba ƙarya bane ba. Azzalimai da ikon Allah sai an yi wa uban da ya haife ku haka. Ina kira ga human right ta shigo wannan cin mutuncin da aka yi wa dan Bilki. Wallahi ba za mu yadda ba, wallahi al'azimu ba za mu yadda ba. Gwamnatin jihar Kaduna, gwamnatin sakarkaru, shashashai wanda ba ku san abin da yake muku ciwo ba. Wa'innan jami'an tsaron ɓata gari, daga gani ba ku cancanta ba aka ba ku wannan aikin tsaron. Wannan abin ko yan jagaliya ba za su yi ba. Ku sa wa mutum handcuff. An zagi Ubasanin. In dai haka ake zagi dan an ce nan baka yi daidai ba ka gyara, ko nan ba a yi kaza ba, to an zage shi. In dai wannan shine zagi a siyasa, an zage shi. Bari in gaya muku, mu matan jihar Kano ba sai maza ba, idan da ɗaiɗai za ku dinga kulle muku kamar huhun gora, wallahi ba ku isa ku hana mu muku adawa ba. Wallahi kuma sai mun fara zuwa har Kaduna muna yin hannu daya, muna cin zarafin siyasar ku, mi kace da ku, mu yi mu fito ku gani idan za mu kyale ku. Billahi lazi kuma duk wanda yake da sa hannu a ciki wala ba za mu yadda ba. Allah ya isa ba mu yafe muku ba. Allah ya tsine wa duk wanda yake da hannu a cikin wannan al'amarin. Allah ya isa ba mu yafe muku ba, mun ƙara maimaita muku kuma ba ma jin tsoron ku. Idan kun isa ku fito a yi gaba da ku. Kuma wallahi wannan takardar ta banza ce da aka rubuto daga gidan gwamnatin jihar Kaduna. Allah ba za mu yadda ba. Da masaniyarka mai girma gwamnan jihar Kaduna Ubasani, da masaniyarka aka ci mutuncin dan Bilki komanda. Ni Raba Aminu Malli da Kano Central, wallahi ba za mu amince ba, ba za mu yadda ba. Kuma da yardar Allah kun yi falle ɗaya kenan, ba za ku kuma karawa ba. Alfarman Muhammadin Rasulullahi sai ka fito jihar Kaduna ana jifanka kamar yadda ake jifan Iblis. Insha Allah wannan cin zarafin da cin mutunci da kuka yi wa tsohon Allah, da yardar Allah mai girma gwamnan jihar Kaduna sai ka fito kan titi, yan Kaduna suna jifan ka kamar yadda ake jifan Iblis. Da yardar Allah, Allah ya isa. Azzalimai kuma yanzu muka fara yi muku adawa. To matashiya kenan wacce ake tunanin ko 'yar dan Bilki komanda ce wacce ta fito ta yi wankin babban bargo tare da karewa gwamnatin jihar Kaduna tsatsaf akan dukan da aka yi wa dan Bilki komanda, wanda ake zargin cewa gwamnan jihar Kaduna ne yasa aka yi masa haka a garin Kaduna sakamakon maganar da ake cewa yana tsoma baki a harkar gwamnati, harkokin siyasar Kaduna da sauransu. To Allah ya kyauta. A zama tare da mu a tashar nan ta Taskiya TV don kawo muku abubuwan da ke faruwa da tare da kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.